duk wanda kaga bai san annabi Muhammad ko ya rayu da annabi yana cutar da annabi Muhammad, to a zuciyansa akwai cuta, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, akwai cuta ne a zuciyar sai Allah ya kara musu cuta. Amma lafiyayyen zuciya da lafiyayyen kwakwalwa automatical kawai zai so manzan Allah, baya ma bukatan ma sai an lallaba shi kawai, saboda duk abin da za a so mutum ya taru cikin annabi Muhammad. Rahaman annabi, jinkan annabi, tausayin annabi, kawaicin annabi, kyawawan ɗabi'u gashi nan mun ji. kana rasulullahi da'imal bishri sahalal khulqi layyinal janibi laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin wala fahashin wala ayyabin wala mushahin wala maddahin wala yadfa'u bis-sayyi'ati as-sayyi'a. Ba mai mummunan hali ba, ba mai kakkausan zuciya ba, ba mai ɗaga murya ba, ba mai alfasha ba, ba mai kushe ba, ba mai hasada ba, ba mai mako ba, ba mai rowa ba, duk munanan ɗabi'un da da a lissafo a duniyan nan, to annabi shi ba wannan bane, shi annabi rahmatan lil alamin.